Jama'a ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ku ji wata sabuwar sarƙaƙiya da ta ƙara kunno kai a cikin wannan yaƙin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Abin mamaki baya ƙarewa. Lallai ƙasar Iran idan ma bacci take to ta farka, yaƙin nan yanzu aka fara. Abubuwa da dama sun ɗan faru, duka abubuwan da suke faruwa sai kana sanya ido sosai za ka rinƙa gane dalilin faruwarsu da kuma hikimar faruwarsu. A yanzu dai bayan ƙasar Amurka ta gagara yin nasara a kan ƙasar Iran, ta ɗauko wani sabon strategy da take ganin za ta yi amfani da shi ta yi nasara. Ta yi involving ɗin ƙasar Saudiyya a cikin wannan yaƙin a yanzu dumu-dumu, sannan kuma ta gayyato ƙasar Ukraine. Kun san mafi akasari ƙasashen duniya sun ƙi taimakon ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Ban jin cewa ban da ƙasar Yahudu babu wata ƙasa kai tsaye da ta shiga wannan yaƙi da zummar za ta taimaki ƙasar Amurka. To amma a wannan karo an gayyato ƙasar Ukraine, an gayyato ƙasar Saudiyya gadan-gadan sun shiga cikin wannan yaƙi. Ta hanyar da aka gayyato ƙasar Ukraine shi ne, ita Ukraine ce take da buƙata a gurin ƙasar Amurka, wanda ta ga babu wata hanya da wannan buƙatar tata za ta biya sama da ta yi alƙawarin taimakon ƙasar Amurka a kan matsalar ta ɗaya tilo a faɗin duniya, shi ne kasa rusa ƙasar Iran. To bari ta yi offering ɗin wani taimako da za a taimaka a rusa ƙasar Iran tare da ita, ita kuma sai a biya mata buƙatarta. Wato ƙasar Ukraine tana fama da matsala na air defense system, wanda tana matuƙar shan wahala a hannun ƙasar Rasha sakamakon zafafan hare-haren da ake kawowa, wanda ƙasar Ukraine ta buƙaci a bata lenses ta fara ƙera Patriot air defense system a cikin ƙasarta, ba sai ta rinƙa siya ko tana jira ƙasashen Turawan yamma su kawo mata ba. Sun yi juyin duniya ƙasar Amurka ta ba su wannan lenses ɗin, ƙasar Amurka ta ƙi ba su. To kun san mafi akasari yaƙe-yaƙen nan da ake da hulɗoɗi da ake tsakanin ƙasashen duniya ba ni gishiri in ba ka manda ake yi. Dolen dole sai akwai wani abu da za ka yi offering wanda nake ganin ya kai woti na baka abin da ni nake da shi. To a lokacin da ƙasar Amurka ta hana Ukraine wannan lenses ɗin, babu wani abu da take ganin cewa ƙasar Ukraine za ta bata. Hasali ma ita ce take ta asarar dukiya da biliyoyin kuɗaɗe a cikin wannan ƙasa, kuma Ukraine ba ta kawo result a ƙoƙarin da suke na rusa ƙasar Rasha. To a wannan karon sai ta yi offering ɗin help yadda za a rusa ƙasar Iran, ƙasar Amurka sai ta amince za ta bata wannan lenses ɗin. Kun ga yadda ƙasar Ukraine ta kai hari kan jirgin ƙasar Iran a Caspian Sea, ta kashe selo guda ɗaya, wanda aka ji ƙasar Iran tana cewa za ta ɗauki fansa, za ta ɗauki farmaki, za ta mai da martani, wanda ake tunanin wannan farmaki zai haɗa da harba makami ne kai tsaye cikin ƙasar Ukraine, wanda ake ganin dalilin haka yaƙi zai ɓarke, domin makaman ƙasar Iran suna da tsayi da tazara, suna da nisan zangon da za su iya kaiwa cikin ƙasar Ukraine. Kun ji ta inda ƙasar Ukraine ta fara shigowa cikin wannan yaƙi. Gaɓa ta farko kenan. Sai kuma gaɓa ta biyu, a yanzu haka an je an kai hari a cikin ƙasar Saudi Arabia da drones, wanda aka kai hari kan cibiyoyin wutar lantarki da manya-manyan refineries ɗin ƙasar Saudi Arabia da suke ɗauke da dubun-dubatar miliyoyin gangan man fetur, wanda aka ɗaura alhakin kai wannan hari a kan allies ɗin ƙasar Iran da suke cikin ƙasar Iraki, wanda bayan bincike ya tsananta, a yanzu haka sai aka gano cewa wannan hari fa da aka kai cikin ƙasar Saudi Arabia ba dakarun allies ɗin ƙasar Iran ba ne suka kai wannan hari. A'a, wannan hari Ukraine ce ta shirya wannan hari kuma ta ƙaddamar da shi a matsayin cewa ƙasar Iran ce ta ba da umarni wa allies ɗinta da ke cikin ƙasar Iraki, PMF, su je su kai wannan hari. Kun ga kenan yanzu ƙasar Iran ta ƙara yin wani laifi na ba da umarni a kai ma ƙasar Saudi Arabia farmaki, wanda ita kuma ƙasar Saudi Arabia da ita da ƙasar Amurka suka ƙara yin allies, suka yi coordinated ɗin attack a manyan biranen ƙasar Iraki, da zummar cewa suna so su yi erasing ɗin PMF allies ɗin ƙasar Iran. Jama'a kun ji yadda aka ƙara faɗaɗa yaƙi ta wannan gefen, da kuma wani hanya sabuwa mai cike da sarƙaƙiya. Maganar da ake yi, gwamnatin ƙasar Iraki kun san ba ta cikin wannan yaƙi kwata-kwata, ba ta ɓangaren Iran, ba ta ɓangaren Saudi Arabia, ba ta ɓangaren ƙasar Amurka. Hankalinta ya matuƙar tashi, ta ga ana so a ƙara mai da ƙasar ta filin daga,
ba shiri ba tsammani suka tashi tsaye suka fara bincike a kan menene tushen wannan rigimar da ake so a ƙara maida ƙasarsu battlefield. Sai suka gano cewa ai ga yadda ƙasar Ukraine ta shigo cikin wannan fage, amma ita fa ƙasar Ukraine tuni har ta yi amfani da wannan dama ta cimma yarjejeniyarta da ƙasar Amurka na ba ta dama a ba ta lenses ta fara ƙera Patriot Air Defense System. To yanzu haka dai ita buƙatar ƙasar Ukraine ta biya, amma bisa yarjejeniyar za ta taimaki ƙasar Amurka wurin yin nasara a wannan yaƙin da take yi da ƙasar Iran. Ita ko ƙasar Saudiya kun ga ta hanyar da aka bi aka dawo da ita cikin wannan yaƙi kai tsaye gadan-gadan, yanzu tana yaƙi da ƙasar Iran. To a nan abin tambaya, ƙasar Saudi Arabia cikin rashin sani aka janyo ta aka yi manipulating ɗinta ko ko tana sane? Wannan shi ne ayar tambaya. Amma ni na fi ganin cewa zai wuya ba ƙasar Saudiya tana tsaye ba, saboda kun san mafi akasari waɗannan ƙasashe sun zama 'yan amshin shatar ƙasar Amurka, kamar yadda ƙasar Amurka take amfani da Yahudu kai tsaye ta taka wanda ta ga dama, to yanzu ita ma haka suke ma ƙasar Amurka aiki kafaɗa da kafaɗa akan dukkan wasu muradanta. Wannan shi ne babbar magana kenan. Wato lamarin siyasar duniya jama'a sai kuna bi a hankali kuna bin abubuwa keke da keke yadda suke, za ku rinƙa fahimtar abubuwa da dama da yadda tsare-tsaren suke tafiya. Wani abubuwan idan ba ana zurfafa bincike ana zaƙulo su ana muku bayani irin haka ba, kwata-kwata ba za ku taɓa fahimtar inda aka dosa ba, za ku gane inda matsalar take ba. Domin za ku rinƙa ganin rikice-rikice marasa tushe suna faruwa, su kuma asalin kafafen sada zumunta kamar yadda na muku bayani mallakin waɗannan ƙasashen ne. Sai abin da suka ga dama ku sani suke bari ku sani, sai abin da suka ga dama su bayyana suke bayyana ma al'ummar duniya. Amma jama'a a nan ku kalli yadda aka shirya abubuwa daki-daki na makirci, daki-daki na zagon ƙasa domin a dawo da yaƙin ta wata fuska ta daban, ta wata fuska wacce zai zama involvement ɗin ba iya ƙasar Amurka ba ne kaɗai. Tuni fa ƙasar Iran abin da nake muku bayani a daidai wannan gaɓar har ta yi retaliation a ƙasar Jordan bisa wannan farmaki da aka kai ma a dakarunta da ke ƙasar Iraki. Ta yi farmaki a kan sansanin sojin ƙasar Amurka da ke ƙasar Jordan. A nan duka abubuwan da ƙasar Amurka take bayyanawa cewa ga shi yana faruwa tsakaninta da ƙasar Iran a hare-haren da take kaiwa na kwanaki 13 nan, ƙasar Iran ce ta roƙe ta ta dakata, za a zo kan teburin sulhu. Kun ga gaskiya ta ƙara bayyana. Dama na gaya muku akwai zance na ƙanshin gaskiya cewa cikin ɗayan biyu abu biyu za su tabbata, ko abu ɗaya zai tabbata, ko dai da gaske iya defense system ɗin ƙasar Amurka da take amfani da su interceptors ɗinsu ya ƙare ɗin ta dakata ta nemo ta hanya, ko kuma dai akwai wani abu da take shiryawa a gefe da zimmar a zo a yi sulhu, bayan ana tsaka da wannan sulhun sai ta shirya wannan abu. To yanzu sun yi amfani da jana'izar da aka yi na ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka Lindsey Graham, wanda a cikin wannan jana'izar ne fa duk aka zo aka ƙara zama tsakanin Firayim Ministan ƙasar Yahudu da shi shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, har aka yi waɗannan shirye-shirye. Yanzu kun ji yadda abubuwa suke tafiya. Wato yanzu ana jira idan Iran ta yi retaliation a kan ƙasar idan Iran ta yi retaliation a kan ƙasar Ukraine, kun ga yanzu an ƙara involving ɗin ƙasar Ukraine kai tsaye cikin wannan yaƙi. Dama ƙasar Ukraine tana sanar da cewa idan ta kai farmaki kan jirgin ruwan ƙasar Iran, irin haka za ta iya faruwa, wato it's a set-up. Yanzu kun ga kenan yaƙi zai zama ƙasar Iran tana yi da ƙasashe guda uku, tana yi da Ukraine, tana yi da Amurka, tana yi da ƙasar Yahudu. Wanda na gaya muku ƙasar Yahudu already a tsagaita wutan nan da aka yi, ai tun da aka dawo tsagaita wuta ba ta ƙara shiga yaƙin ba. Tana can tana ta preparation da duba hanyoyin da za ta bi idan yaƙi ya dawo ta yi ma ƙasar Iran mummunar ɓarna. Ita kuma ƙasar Amurka an bar ta a cikin yaƙi dumu-dumu, tana tunanin za ta yi nasara ita kaɗai, nasara ta gagara, tana ta neman hanyar tsira. To a yanzu haka a dai labarin da nake samu, abin da suka shirya duka waɗannan ƙasashen guda uku suna da tax kowanne nasu daban. Ƙasar Amurka tana da tax ɗin rusa Pickett's Mountain, wanda na gaya muku mission impossible ne, rusa wannan guri ba zai yiwu ba, amma da akwai yiwuwar akwai hanyoyin da suke ganin za su bi domin su rusa wannan. Ita kuma ƙasar Yahudu za ta rinƙa kai hari kan power plant da infrastructure na ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Ukraine tun da yanzu a duniya tana ɗaya daga cikin masu technology su ma na amfani da drones,
su kuma idan yaƙi ya kacame tsakaninsu da ƙasar Iran za su dinga amfani da drones suna kai hari cikin ƙasar Iran. Kun ga abubuwa za su mata yawa kenan, babbar magana. Wato wannan shi ne sabon sharrin da aka ƙulla a wannan tattaunawa da aka yi ta jana'izar Lindsey Graham. Kamar yadda a NATO summit aka shirya lalata yarjejeniya aka dawo wannan yaƙi, yanzu kuma a wannan jana'izar ga sabon abin da aka shirya. Ga kuma yanzu an ƙara shigo da ƙasar Saudi Arabia cikin yaƙin, ga dai abubuwa da suka ƙara damewa ta gefe kala daban-daban. Shin yanzu ƙasar Iran za ta yi yaƙi da ƙasar Ukraine? Ba za ta yi yaƙi da ƙasar Ukraine ba. Da alamu ƙasar Iran ta gano wannan tarkon. Ta yi ƙoƙari ta zuƙe daga batun yaƙar ƙasar Ukraine. Ina ganin da akwai hanyoyi da dama da ƙasar Iran za ta bi gurin retaliation, amma abin da nake ganin sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa, ina ganin kamar ya wallafa cewa an samu daidaito tsakaninsu da ƙasar Ukraine akan cewa harin da ƙasar Ukraine ta kai ma jirginsu ba hari ba ne intentionally, hari ne bisa kuskure. Da akwai alamun akwai hanyar da za a bi a warware wannan rikici cikin sarƙaƙiya cikin ruwan sanyi. Ban sani ba hikimar ƙasar Iran ce ta yin haka domin ta dakatar da escalating ɗin abubuwa tsakaninta da ƙasar Ukraine, ta ci gaba da ƙalubalantar waɗannan mutane guda ukun da yanzu su ne a gabanta, ko dai akwai wata hikima ta daban. Ni dai ba zan iya tabbatar da ga asalin dalilin da ya sa ƙasar Iran take ƙoƙarin excluding ɗin ƙasar Ukraine ba, ta ji da Amurka da Yahudu da ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan gaɓar, amma dai na san kamar yadda suka saba a salon yaƙe-yaƙensu dole akwai wata hikima a ciki. To jama'a kun ji wannan shi ne a taƙaice halin da ake ciki, abubuwan da suke faruwa. Na yi sauri na muku quoting ɗin iya wannan gaɓar ne domin ku ji asalin abubuwan da suke faruwa a ƙasa da kuma abubuwan da za su iya biyo bayan wannan abubuwa da suka faru kamar yadda na hakaito muku da su. A nan zan dakata, ku biyo ni a bidiyo na gaba bayan na ƙara faɗaɗa bincike, zan ƙara zuwa muku da cikakken bayanin inda aka tsaya da kuma abubuwan da suke ci gaba da shirin faruwa bayan waɗannan abubuwan sun faru a yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullah.